Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barka da warhaka 'yan mata, da fatan dai kina cikin ƙoshin lafiya. Lafiya ƙalau, kai fa? Ni ma lafiya ƙalau nake. Ina son isar miki da wani saƙo ne, ban sani ba ko za ki bani damar hakan a wannan lokaci. Ina sauraron ka. Da farko dai suna na Reni. Tunda na fara ganin ki a daidai wannan lokaci, na ji zuciyata ta kamu da soyayyarki. Sai kuma na ga idan ne nauyin baki har ban zo na gaya miki ba, wataƙila za ki wuce ba tare da mun haɗu ba. Wannan ne dalilin da ya sa na ga cewa ya kamata in zo in sanar miki da dukkanin sirrin da suke cikin zuciyata. Haƙiƙa ke kyakkyawa ce ta musamman, wanda duk idanun da suka saba kallon ki sun yi hannun riga da makanta. Don haka ina son ki shine kalmar da nake son ambata miki. Ina fatan dai za ki bani dama. Wannan shine abin da nake son sanar da ke a daidai wannan lokaci. Na gode da irin san da kake nuna mini. Idan har babu damuwa, ina so ki sanar da ni a inda kike domin ziyararki a duk lokacin da na buƙaci kallon wannan kyakkyawan fuskar naki. Sannan kuma ki gaya min sunanki domin shine abin da nake buri a daidai wannan lokaci. Sunana Ana, kuma gidanmu yana bayan wannan layin. Shikenan Ana, babu damuwa. Na Allah yadda zan yi ƙoƙari in ga ina ziyartar ki a duk lokacin da na so farin ciki daga wannan kyakkyawan fuskar naki da kuma wannan sanyayyen muryar naki. Na gode, sai da anjima. Kyakkyawa ta musamman. Shikenan, sai da anjima, sai na ganka. Ka huta lafiya.